Hayya abubuga ha. Wala harkoki lafiya lau gani ne na ga flashin ɗin kama. Ina lokar gashin ko ina ce ne naka. Hello. Ina jin ka. Kace gashin ko ina ce kace ne naka. Wata bakin cikin da Wane ne? Ya? Yo wallahi ne ba gana shi ba lamba shi bace ba ka turowa. A'a lambobin ne zaka bada wa. Ka ce musu kullum ana komi da komi Allah. An lambobin ne ba dawa dauka sai a sanya. Gaskiya haka nan ma yana da kyau gaskiya insha Allah ana wanka. Kaji. A yawan sai da ne za a kai. Insha Allah. Kai san ba ina ganin to yo ya ne ina cewa ne yanzu wani shirin kiran ka ni ma ka san na yi layi ba. Hana. Wanka abu suke gaishe da kai. Suriya. Siriya. Hana. Ya shiga Daga musu hannu muna. Daga muka hannu suke. kai da kawai za ka yawo shi idil wajen ka da shi ka turo mai kawai sai ka ce sai an yi wani ba ka iya ba yau na ce ɗan bubin ne za ka bada wa ka bada a ɗauka ga wata waya na wurin in so da ka kashe sai in sanya a tura in ya shiga shi kenan a kira ta a gaya ma Ya ayyuka ya tunani kace Yau sai da za a aiko mini taimakon ga abu. Ayyo to na ji na faɗa wa mutum ko za su ko da yake mu. Yau kan. Kaka insha Allah ka tura su muna son mu wanka da na wajen kamar. Biyar na jikan. Da saha ga ya can wallahi nake faɗa ma ina magana ana ɗaukar mu. Da mamman da Musa duka zama ne. Ko har dare ka koyi da Kama ku. kafa ne. Uku ka yi ba. Da saura. Ya ku da suka mana ne ko kuma da kai ɗaya. Allahu akbar. Malam waziri ɗauka bidiyo ne ake yi. Andirat ne kai. Allahu akbar. Musa abi. Ka gaishe mun da shi. Yau Musa. Ana godiya ka faɗa mun insha Allah an daidaita komai da komai. Sakale. Da bara. Ga nan ni ma zan taɓo shi. A gaskiya haka nan ne. Sun kare. Sun kare. Ya, sun buga muka ita kenan dai. Ciri. Beli na ci. Wayo huta ta kare. Mammo. Huta ta kare. Kursi ya kare kenan. La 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 la. La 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 la. Wake gudun katanga ta zube. Nike yi ba. Wani wanga da wani.